My girl and I have been dating for over 3 years. Ya ganta a hoto fara, amma kuma a fili baka. Tofa. Kuma ya ganta a hoto siririya, amma a zahiri ya ganta chubby, ya ganta katuwa. Kaga tun da aka yi haka kawai ya haƙura. Shi ne mafi sauki, ni ma abin da nake tunanin kenan kawai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau labarin da aka kawo muku shine labaran Hide My ID. Wani saurayi ne yake son a bashi shawara yaya zai yi ga wannan abu da ya faru da shi. Sai ke neman shawara da shawarar ku 'yan kallo. Farko dai abin da ya faru shine ya ce, "Hello, I am so confused right now wallahi. My girl and I have been dating for over 3 years. We love each other so much. Immediately I got a job. The first thing I did was convince my parents a kai kuɗin aure gidansu. My parents wanted me to wait till I was more settled, but I insisted that a kai because I didn't want to lose her. Aka haɗa uncles ɗina aka kai kuɗin aure 500,000. I didn't sleep that day because I was too happy. Na ji daɗi sosai ranar da ko bacci ban yi ba. They suggested they wanted the wedding in 3 months. Sai suka ce suna son a yi auren nan da wata uku. So uncles ɗin na ce. Okay. My parents are well to do, but my father insisted a bari sai nan da shekara ɗaya. Okay, shi babansa ya ce a bari sai da shekara ɗaya kenan. Abin da baban shi kenan, a bari sai nan da shekara ɗaya. Maybe yana da plan ɗin da zai mai ne. Ga plan ɗin ma ya faɗa. Ya ce yana son ya zama settled kuma ya yi min gini kamar yadda ya yi wa 'yan uwana ƙwaya biyu. Okay. Bayan wata 2 an kawo kuɗi. Her father called. Babanta kenan sai ya kira. Wai an ba su sati 2 su kawo lefe. Bayan wata 2 da kai kuɗi. Bayan wata 2 da kai kuɗi. An ba su sati 2. Bayan kuma sun gama. An gama yadda cewa shekara ɗaya. Ba wai an gama yadda irin ya digaya su a ba su shekara ɗaya. So ba a ɗan sai baban shi ya ce ai ba mu gama shiri ba. A ɗan ƙara mana lokaci ko da zuwa 3 months ne. So he can rush ya gama gini ya mai lefe da komai da komai. Her father said, "Sam in dai ba za a kawo lefe in 2 weeks ba." Shi ba zai aura musu ya ba. Ba za a yi auren nan ba. Baban shi ta yi ci aushi har ya kashe wayar ma. To ai dole. Can I didn't know mutum ba. Bai san me faru da tsakanin baban shi da wancan ba, kawai sai ce mai ya kira shi a waya, ya ce baban wancan yare sai kira shi a waya. Baban yarinya kenan sai kira saurayin a waya. Sai kira saurayin ya ce turo mai lambar babansa. Shi kuma kawai sai tura mai. Kawai san me faru. A to ai kai ma in baka sani ba za ka yi tunanin ko wani business ne ya haɗa su. Bari ka tura. Sai aka tura ko? Sai ya tura. Suna zaune da shi baban suna cikin hira kawai sai bulum 450 ta shigo cikin wayar babansa. Amma ba 500 aka kai ba? To bara mu ga me aka yi da 50,000 din. Okay. Dama 500 da muka kai aka ba wa uncles ɗina tukuici 50,000. To kaji inda 50,000 ne suka ci 50,000 kenan. Ya zara 50,000. Normal ne. Ba su suka ci ba uncles. Ba su suka ci uncles ne. My girlfriend called me. Tana ta kuka. Babanta ya faɗa mata wai an maida kuɗi. Kuma za a ɗaura mata aure da wanda bata sani ba nan da wata ɗaya. Da za a haɗa su ita da sisters ɗinta. Maybe ko cousins ne, cousin ɗinta aka bata. A'a wai ɗaya daga cikin sisters ɗin nata wanda ta aura to kuma ƙaninsa ne. Okay. So bayan sati 2 wanda babanta ya zaɓa mata ya ce shi gaskiya bata mashi ba. Ya ganta a hoto fara amma kuma a fili baka. Kuma ya ganta a hoto siririya. Amma a zahiri ya ganta chubby, ya ganta katuwa. Wallahi. Yace shi gaskiya ba zai aure ta ba. Amma ɗan ƙasar waje ne wannan. Irin wanda suka gama karatun na ƙasar waje suna dawo iyayen su ce za su musu aure. Ka san ba kowa ka an ce daidai wani da karkataccen wani. To ka gani shi ba wancan ya gani yana so. Kuma aka ɗaga mai hankali aka tada mai hankali wanda aka ba kuma gashi na yazo yana kushe ta. To gashi nan dai. Yanzu dai an yi 3 months da faruwar hakan. Sisters ɗinta sun yi aure ban da ita. Ina son ta sosai. So when her father called me da lokacin da babanta ya kira ni yana nema na sai na je ni. Okay, yanzu kenan saboda wancan yayi denying baya so ya rejecting ɗinta sai a sake dawowa kan wannan. Alƙur'ani ne ba zan je ba. To gashi nan shi dai ya je. Ka san su. So wallahi ba zan je ba. Baban ya ce an yi kuskure a yi haƙuri a dawo da kuɗin aure. He said he had been calling my father, ya yi kira babana
amma ba na bai daga ba. Wallahi ai ko ni ne ba zan daga ba. Na Ko kallon wayan ma ba zo zan na ba. dinga roƙon uwata da yayyina dan Allah su je su yi wa baba magana ya yi haƙuri. Da ƙyar ya samu ya yi haƙuri ya ce amma shi sai dai a turo account number ya mai da kuɗin nan. To tunda dama ai shi ma cewa a tura mai account number ya dawo musu da kuɗi. Dan haka shi ma me laifi dan ya tura ta account. Ai an riga an yi introduction tun a farko uncle sun je wanda zuwa za a sake yi. To nan da rikicin yake. Baban yarinya ya fushi yake yi wai ta yaya za a ce za a kai kuɗin za a tura kuɗin aure ta. Amma ba shi ya bada haƙuri ba? Ya ce an yi haƙuri a dawo da kuɗin aure? Kuma an yi introduction na farko me abin ta da hankali? Anya wannan ba soja bane baban nata kuwa? Da dukkan alamu. Ya ce ina aka taɓa tura kuɗin aure ta account? Wanda ni har ɗaurin auren ma na gani an yi ta Zoom. To lokacin corona ma haka aka yi ta yi auren nan a Zoom ake yi. A masallaci za a je ga sunan wancan yana ƙasar waje ita tana ƙasar Najeriya. A haɗa auren a yi shikenan sai ta kama hanya ta tafi. Barantana kuɗin auren nan an riga an kai. To ba an kai tun farko ba? An gama wannan formalities ɗin na farko wannan sabo ne. Irin normal abu ne ma kamar irin kawai sir an gama ma maybe an ɗaura auren ma. Ba wani abin tashin hankali bane. Waye san ma an tura shi ta. Ba sai an yi bukukuwa ba. To waye ma zai san an tura ma ta account? Ba. In dai ba za a tura ta kuɗin aure ta ka ba zuwa kawo ba. Shi ba zai ba da ya fasa. Wallahi. So I beg my mom and my older brothers suka ba wa abba mu haƙuri da ƙyar okay abin da zai faru. Ni yanzu na rasa yadda zan yi in ji shi. Suna son junan sosai. Amma da Allah yana neman shawara inda akwai wanda hakan ta taɓa faruwa da shi me suka taɓa yi. To ni dai ban taɓa jin irin wannan labarin ba. Amma ban sani ba ko kun taɓa ji. To idan kun taɓa ji sai ku taimaka ku bashi labari ku bashi shawara me ya kamata ya a wannan situation din. To ni dai a tunanina tunda kai ɗa ne ba kai haifi kanka ba kuma iyayenka sun yi making decision da haka kawai kai haƙuri. Ba wani fordering ka je ka ce wai kai sai ka yi kaza ko wani ba ruwanka kawai haƙuri ya kamata ka yi na farko yanda yarinyar nan babanta baya son auren nan tun a farko dama ka gani. To kawai sai ka yi haƙuri ka fasa auren saboda kila ma maybe shi yayi sallah ya nemi alkhairinta. Kaga in har ya nema in alkhairi ne Allah ya bashi in ba alkhairi bane Allah ya raba su kuma waye dai in dai har ya wato ainihin yadda da wannan ya yadda da kadara kawai haƙuri ma maybe ba alkhairi ba shawarar sa maybe ma za ta damar bala'i a gida. Kaga tunda aka yi haka kawai ya haƙura. Shi ne mafi sauki ni ma abin da nake tunani kenan kawai tunda ya ga hakan ya faru kar ya sake magana kar ya ce mata kaza kar ya ce wa uban yarinya kaza kar ya ce wa mace kawai ya ci gaba da addu'a. Nawa ne yanzu zai samu wata wanda tafi ta ba. Allah ya riga ya rubuta zai fara fasa ya kuma wani abun ma da mutane ba sa ganewa yau idan dama Allah yana ɗauke wani ne dan ya kawo ma wani wanda zai ɗauke a wurinka sai kaga wanda zai kawo ma shi ya ma replacing da shi ya fi alkhairi akan na baya. Kuma yana iya faruwa. A so yanzu bari mu ga ra'ayoyin mutane bari mu karanta muku me mutane suka ce a comment section. Ga wata nan Zahra'u ta ce babanka ma dai ya yi ƙoƙari da har ya yarda da aka ƙara ba su kuɗin auren amma ni dai ina bayan babanka. Ga wata kuma this is Mary ta ce gaskiya wannan mahaifin yarinya Allah na tuba yana abu kamar ƙananan yara babanka kuma ya yi daidai ba za a yi wasan yaran nan da shi ba anyway Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi shikenan baban yarinya is not ready to get his daughter married. Sai da aka ƙara nema mata wani ya ce baya so sannan aka sake dawowa kanka idan ni ne babanka sai na watsa maka mari. Ba dan za ka yi hankali gaskiya ba a wallahi in aka dan mare shi ko aka dan taba shi sai ya dawo dai don naga ba a gidansa yake ba. Gashi kuma wani Vector ya ce oh my god this has to be one of the best stories I read on this page. See how a man talks and acts when he actually loves his woman. Secondly, see what happens when men ego jam ego. Lalle fa men ego jam ego. Wannan haka yake. So ga wani shi kuma ta ce BTC fa ai ya fi sauki. Shi babanta bai da Binance ne ko USDT. Ai crypto ce. Gaskiya wannan crypto. Kana ganin BTC ya fi sauki. This movie is interesting. If there is any chance this story is true, I stand with your dad. Well, duk yawanci irin wannan labarin gaskiya ne. Wasu ba ƙarya bane. Wannan gaskiya ne ba ƙarya saboda akwai irin labarai akwai wanda aka ji kai wannan. Zaga wannan abun fa for sure ya faru. Akwai wanda kuma kana ji wannan da ya faru ba an mamaki bane for sure. Amma akwai wanda zaka ji kai anya sai mutane sai ka ga irin me suke so a rayuwarsu kawai sai su kirkira labarin ƙarya su faɗa. Gaskiya ne.
Ga wata Chebe Empire ta ce, she ma need to feel the level of humiliation he puts your dad to. I support him, insisting sai dai transfer because shi ma ta transfer aka mai da kuɗin. Neman aure ba hauka ba ne. He doesn't have the monopoly for rudeness. I support your dad 100%. So gaskiya dai so far abin da na gani mutane suna ta magana akai shine fa suna supporting din baban gayan nan. Da kowa ya ji wannan labarin, amma dai bara mu ji ku Ai ka san ra'ayi riga, wani zai iya cewa shi wallahi ba ruwansa, baban yarinyar na ya burge shi. Iya, to ya za a ce a tura ma kuɗin auren yarinyar kawai ta account. Ya abin ba daɗi. Kai ta account za ka tura ta? Amma kuma ya haya. An fara tura maka ai ta ƙiri da mazuran ka dawo da shi. Haka zara 50,000 ɗin. Ni 50,000 ɗin ta mun ciwo. Bari ka ji wata mai ta ce, Slade Bellas ko Billis ne ga ta nan, ta ce gaskiya na daɗe ban ga ƙananan mutane irin baban amaryan nan ba. La'ila ke ba ai auren ba kika kira amarya wai amarya ba ai auren ba. Kai amma future angon gidanku yan daraja ne wallahi. Sun burge ni, sun san mutuncin kansu. Wahala. Wai ƙananan mutane. Babanta ƙaramin mutum ne. Digital world ba komai bane, ne. Besides, idan wasu iyayen ne masu zuciya wallahi baka auren ɗiyar mutanen nan. For sure, ko ni on my own yanzu haka ba zan ba da shawarar cewa wai ya auri yarinyar nan ba. Kawai haka zai haƙuri da ita. Duk soyayya da suka in shekara 20 suka yi suna soyayya wallahi ba mai sauki ne fa in dai har matar ka gane yarinyar tana son shi to kawai ta ba baban ta haƙuri. Ta yarfa mata asiri ka karɓa tana. Ai tun da aka fara wannan abin karma ya auren nan. Tun da aka fara kan ma saboda bari in faɗa ma wani abu da ba sani ba, idan aka yi haka shi baban yarinya ya ce baban angon ya rena mai hankali an mai magana ƙananan yara ko shi haka yake tunanin za a tura mai kuɗin aure ba, so fa idan an yi auren ma ba za a taɓa zama lafiya ba. Dama ana aure ne dan a raya sunan manzo ba, kuma ana aure ne dan a haɗa alaƙa wancan family ɗin da wannan family ɗin a haɗu. To fa haɗuwar ba za ta yi ba tunda iyaye su maza su ne manya a family kuma su za su ce a haɗa. So sai kaga ana samun beef tsakanin baban amarya da baban ango. Za a dinga samu tunda aka yi wannan abin aka fara. Shi baban ango zai na jin kansa, shi ma baban amarya zai na jin kansa. Kaga da anything is possible. Ko ya aka riga aka haihu, aka yaga dan jikansa, za ka ji komai duk an manta shi. Ana irin wannan sosai ga farko ma gaba ɗaya shi wannan baya son wannan kamar yadda for example za ga yarinya ta kawo wani baban baya so ta aure shi. Na fahimta baban baya son ta aure shi sai ga gaba ɗaya ya bi ta ko ina yarinya ta yi farta ce bai ta wannan take so. At last sai a samu a aure to za ga irin shi baban ma ga irin ba ma ko angon ya gaishe shi bai fi amsawa ba saboda ba fa san shi yake ba. To amma at last sai ga irin an girma an haihuwa za ga yana in ya ga irin jikansa haka ya zo tun daga mutunci da jikan za ga ya fara ganin mutuncin uban jikan nan nasa. Amma fa kar ka manta ko wani labari da na taɓa gani. Wata mata ta auri wani mutumi shekarar su wajen 15. Wannan ai haɗa ta aka yi shi ita ce ba ta so, wannan kuma su za su zauna da junansu ba wai iyayen bane ya zauna da junansu, ka fahimta? To su za su zauna da junansu kuma suna son junansu. To dama ai abin da nake ma magana su a rayuwarsu babu matsala. Ka gane za su zauna noma. To su iyayen a rayuwar family su gidansu za su na zuwa. To kuma dai ake ciki masu kallo nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari, sannan muna so dan Allah ku danna mana subscribe a channel ɗinmu ta YouTube, sannan ku yi liking, sannan kuma ku yi comment da ra'ayoyinku a bisa abin da yake faruwa ga wannan matashi. Mun gode, thank you for watching us, thank you.